gidano ne kudin mu ku hudu ne ku dubu dari dari kenan dubu dari hudu lafiya lau ya ibada kala mun goda Allah Allah zaka je mu a jekara fari ne okay nan nan jekara fari jekara fari okay to ko a bari ga garba ko mu je mana mu ha bari ga garba shikenan to je ku hudin ne du ku hudin ka bi mu Oh, muji ina je gara fari je gara fari zaka je ah muji yawa me gida nawa ne kudin mu ku hudu ne ku dubu dari dari kenan dubu dari hudu dari hudu nan da je kare farin kai fa kace mu hawo ba zai gagara ba to yanzu ma ga gare ku ne cash ne ko transfer zan wuce ne ina bakin aiki dubu dari hudu kwarai gaskiya ne da dai anguwan ba kowa domin siyan data mai inganci da rahusa ku yi sacin din birthday check a cikin manhajar wayar ku wato Play Store ko Apple Store logon shi ya kasance kamar haka da biyan nefa bill da dai sauran su kamar da ku sani applications din data amma na bambanta da sauran birthday check ganin logon shi da yake kar ku bari a baku labari